ciyaman mai Allah kenan a lokacin da ake za a dan taba abinci kuma kamun a yanka kek, amma an ce fa kamun a yanka sai an faɗi shekaru dan kowa ya san kek ɗin shekara nawa zai yanka. Sorry. Wannan kaɗan da ka ci kenan, an cinye ma akwai wani.